matsalaita da aka yi yana cikin matakan da muka ɗauka domin a inganta tsaro. Saboda da hanyar sadarwa tana cikin kafofin da ke taimakawa ta'addanci ya karu. Amma idan babu sadarwa, to ta'addanci muna fata zai ragu. Kuma za mu gano bakin zaren yadda za ka ƙarshen wannan matsala. Saboda mun ɗauki matakai da yawa, hana shiga fetur, hana shiga kwayoyi da wasu abubuwa da suka amfani da su za a cutar da jama'a, ɗaukan matakai waɗanda muna ganin cewa bi izinin lahi wannan abubuwa za su ƙarshe in Allah yarda. To wannan mataki da aka ɗauka a ƙwaryar jihar Katsina ne da sauran ƙananan hukumomi ko akwai wasu wurare ne kaɗai da aka ɗauki matakin? Mun ɗauki matakai a yanzu dai ta kashi na farko ƙananan hukumomi 13 ne waɗanda suke iyaka da jihar kamar Zamfara, inda nan abin ya fi kamari, da kuma jihar Kaduna, wato tun daga Jibiya har zuwa ƙaramin hukumar Sabuwa. Waɗannan ƙananan hukumomi da ke cikin dajin Ruhu, waɗanda su ne aka fi amfani da su kuma sace mutane a kai, kuma ta nan ta'addanci ke yaduwa. Shi yasa aka ce to bari a fara daɗe su ta nan daga farko, muga kuma abin da zai haifar mana. Muna fata insha Allahu za mu kawo ƙarshen abin ba da daɗewa ba, saboda bukatar mu dai Allah ya dakilan mana da wannan matsala ko ya samu sauki. To nan gaba kila kuna da burin ƙara rufe layukan a wasu ko kuma sauran ƙananan hukumomin ne ko koya? Da makasudin wannan dai a hana yaduwar ta'addanci. Duk inda muka ga yana yaduwa to za mu daɗe, amma a halin yanzu waɗannan ƙananan hukumomin da abin ya kamari su ne aka daɗe domin a samu cin ƙarfin abin kuma taimaka mu jami'an tsaro su samu gudanar da aikin cikin sauki. Wani zai ce ya kamata a ce tuntuni an ɗauki irin wannan mataki amma sai da abin ya yi nisa. Kasa idan harkar tsaro da dabarun tsaro wato ana yi ne a gwada wannan kamar abin da ake cewa clinical medicine. Idan ka ba da wannan bai bi to sai ka canza zuwa wannan. Wato gare da aka fara yi da ce ba ma gaba ɗayan ba. Yanzu mun ga amfanin abin ne tunda makwabcin ka jihar mu Zamfara ta yi, to kaga mun gumi gudun nan za su taho kuma su rika amfani da kafofin sadarwa namu suna cutar da mutanen Zamfara da mutanen mu. Amma yanzu aka yi Zamfara aka yi nan to kaga akalla to ba dama kenan ka taho daga Zamfara ka zo ka kuna kai waya ko kuma ka ɗauka da ka kuna ka je Zamfara kai waya.